malam akwai wata kalma da wasu suke amfani da ita, malam kalmar ita ce inda rabbana ba wahala. Haka ne mana, wannan aigis daidai ne ko kuskure ne? Inda rabbana inda rabbana ku gane fa, inda rabbana ba wahala, ai shar'i jawabi ne da shar'i. Inda rabbana ba wahala jawabi ne da shar'i. In akwai Allah to ba za a sha wahala. Ni haka na fahimci kalmar, sharaɗi ne da jawabi, sharɗin wa jawabin. Inda rabbana ba wahala, kenan in ba rabbana akwai ne, akwai wahala. Kamar ka ce in ka shigo zan baka, in baka shigo ba za a baka ba. Yawwa insha Allah, kaga ba shakka mutum yake ban yace insha Allah ko. So ni a fahimta ta a zahirin wannan kalma ba ta da wani muni, cewa inda rabbana ba wahala. Inda rabbana in akwai Allah to dama rabbana ya Allah kenan. Inda rabbana ba wahala kenan, inda rabbana ba wahala kenan, in ba rabbana akwai wahala. Da ce akai inda rabbana akwai wahala to sai mu ce a goge. Inda rabbana akwai wahala kaga kenan in ka ba Allah zaka sha wahala. Nan ku abin da ake cewa inda rabbana ba wahala, ma'ana in akwai Allah to ba ragowar wahala. Kuma haka ne, duk wahala da muke sha rashin Allah ne.